Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Sunana Isyaku Muhammad Kudu wanda aka fi sani da Sa MC. Ina mana barka da sabuwar shekara. Ubangiji Allah ya sada mu da alkhairin da ke cikin wannan shekara, sharrin da ke ciki kuma Allah ya nisanta mu da shi. Ina mai farin cikin sanar da ku akan farfaɗowan wannan gidan jarida namu wanda ya kai shekara 3. Amma insha Allahu muna sa rai a wannan shekara ta 2025 mun farfaɗo da shi zai dawo zai ci gaba da aiki yanda ya wakana tare da rebranding ɗin shi da sabbin abubuwa wanda suka yi fice da kuma ci gaba fiye da na da. A wannan shekaran da kuma wannan sabon tsari da muka ɗauko muna farin ciki mu sanar da ku cewa insha Allahu za mu tabbatar da muna kawo muku labarai da ya danganci nan gida Najeriya da ma ƙasashen waje da kuma wayar muku da kai game da sababbin policy da gwamnati ke kawowa a nan gida Najeriya da ma na Turai da kuma sababbin abubuwa na fasaha da kuma kimiyya da wa'inda suke shigowa, sabbin motoci, sabbin ƙere-ƙere, update dai akan harkokin samun kuɗi da kuma abubuwa na ilimi da za su taimaka ma 'yan uwanmu da ƙannenmu ɗalibai wurin ganin cewa sun samu abubuwan ilimi a sauƙaƙe da kuma wasu abubuwa na application tare da samun aikin yi insha Allahu shi ma in har mun samu update game da ayyuka na yi za mu dinga kawo muku in Allah ya yarda. So insha Allahu muna sa ran kuma muna mai roƙon addu'anku da kuma goyon bayanku akan ku yi liking ɗin page ɗinmu da ke Facebook da kuma wanda yake YouTube channel ɗinmu da kuma TikTok account ɗinmu gabaki ɗaya za su ɗauki suna ne wato The Giant Source. Duk wanda ya san wannan gidan talabijin ko in ce news outlet ya kai shekara 3 yana existing amma matsaloli da aka samu ya ɗan tsaida shi daga aiki. Amma insha Allahu wannan shekara ta 2025 muna sa rai mun dawo muku da shi kuma za mu kawo muku sabbin abubuwa da za ku ji daɗi. Za mu zo da abubuwa daban-daban hatta podcast lokaci-lokaci za mu dinga kawo muku da interview da wa'inda suka san me suke yi a fannin tattalin arziki da kuma abubuwan da ya danganci ci gaban matasa da ci gaban ƙasa. Insha Allahu ku yi following ɗinmu akan wannan page ɗin namu da za ku gani a jikin screen. Insha Allahu za mu dinga tabbatar da mun kawo muku abubuwan da za su sauƙaƙe muku al'amuranku na yau da kullum. Na gode.